Allah ya ƙara alkinta harshe na, waɗansu ma ba su sanni ba gashi suna ta yin ambatona. Dubin salatin ka ya Allah da dawo manzon da kai aljanna, dan masoyansa makiyansa wuta su za ta ƙona. Alihi sahabbai ka haɗa a cikin salatikan ya Allah, da dukkanin mutanen kirki suna cikin ambatona. Wai adan tafiya ni ko a yanzu dan na juya, za na je unguwar sarki kwana kaɗan za na dawo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo wayo. Murtala Sadauki in ka tafi yaushe ne za ka dawo. Za na je na gwebe unguwar sarki garin miyau ba fashi, za na je gashi na aniya a yanzu na ɗaura ɗamba. Na taho a fannin tafiya na ɗauki angara na sagala, idan na je ta shago ba mota baya ba za na yau ba. Idan na je gagari da yawa kowa yana so mu gana, gashi unguwanni da dama ba anguwar da ba za na je ba. Waɗansu in sun kira ni waya na rasa me za na ce a gare su, ga su duk yan uwana ne, ƙarya ba zan so na yau ba. Waɗansu suka ce ba ni da kishi, ya kamata a kowace waka sunan garin sa a ciki, kar na zamto a jawo. Gaisuwa ta farko unguwar Kyanso, na san kuna da matasa, na faɗa a yau kun cire tuta tun a kiwo da noma. Unguwar Tuduna ya ba halayen kuna san kuna da sana'a har da noma, kowanne idai ka zo babu dama. A gaida 'yan unguwar Basharu kun kera dukkan sa'o'inku, fagen noma da kiwo ba bayin wasa da dama. Idan na je unguwar Gabashi akwai masoyan Sadauki wanda ba su san a kawo musu raini, suna da kiwo da noma. Na wuce